ina za ka je kuma za a ci abinci. Zauna mana yara zama kike zo mu ci abincin nan. A'a ni gaskiya ba zan ci wannan abincin ba. Saboda sai mun ji kai ne na sai kalan wannan kayan kicin din ni ba ni da su a gida. Haba Hajiya sai ki bari in mun ci abinci mun koma gida sai ai biza a tafi Dubai ko a tafi India. Ana ake samu irin wannan kayayyakin. A'a Alhaji. Duk wayannan kayan da ka gani na zaga wani katafaren shago na gano irin wayannan kayan a garin nan. A ina ka gan su? Tun da ya ce ya san gurin kawai ka faɗa min sunan ba sai in duba ba ai yanzu kuma ya zama global. Sunan gurin FDK Global Resources. Ba gashi ba? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni ma anan na dau madam muka je ranka da gab. Tashi za ka yi mu koma mu je FDK da mu faranta mai daki na rai. Ai da ya kamata ku tsaya mu ci abinci tukunna kafin mu je. Ai dole sai mun je mun sayo wannan kayayyaki sannan mu da mu ci abincin. Kace ka tafi Dubai. Kuma kayan da kake tawo da su da na shigo FDK din nan kuma sai ka sune da kake taka daga bari ka ji wani abu da baka sani ba. Abin da yake kai ni Dubai daban inda nake siyan kayayyaki na daban. A cikin jihar Kano a cikin garin Kano nake zuwa wannan office din na FDK. Duk kayayyakin nan da ka gani a nan nake siya in kai gidana. Amma in an shiga gidan sai a ce ai ya je Dubai daga can ya kawo su. Shakka babu kowace mace tana so ta siyi kayan kicin domin farantawa mai gida da kuma iyali gaba daya. Na al'ummar jihar Kano da sauran jihohin arewacin Najeriya kai har ma da kasashen ƙetare na Afirka. Muna gabatar muku da kayataccen kantin siyar da kayan kicin mai suna FDK Global Resources. Ku zo FDK Global Resources. Ku siyi naku kayan kicin masu kyau inganci da rahusa kamar su vanity mirror tray, luxury warmers, ceramic dish, kayan decoration da kuma party item. Ina hamshakan mata da amare. FDK Global Resources shine daidai da ku. FDK Global Resources ba mu da sa'a a gurin kawo sababbin odar kayan kicin na zamani yan yayi kuma a farashi mai sauki. FDK Global Resources muna namba 15 kan titin Ribada Road by Court Road a jihar Kanan Dabo. Domin kasuwanci ku kira 0800-701-2622 ko 0800-9689-3991 ko 0700-4796-3561. Ga masu bin social media kuma ku biyo mu a Instagram at FDK Global Resources. FDK Global Resources shine gurin da zaka so kayan kicin da na kayan cin abinci kala-kala. Duniyar kayan kicin, duniyar kayan teburan cin abinci. Ina kira da uwar gida da amarya da ku garzayo FDK Global Resources domin samun kaya wanda za ku ƙayata gidajenku da shi.